A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar kullum ni naku ne Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Allah subhanahu wata'ala ya bani dama da iko domin na fito na tunasar da al'umma. Alhamdulillah, ita tunatarwa babu wanda take amfana sai mu'mini. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala cikin Qur'ani yake cewa fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'mini. Alhamdulillah, yau tunatarwa da zan yi shine akan wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika yan uwa, hadisin yana cewa la tazshiru shamata li akhika, kada ka bayyana mummunan zagi ga dan uwanka, fa yarhamuhullahu wa yabtalika, sai Allah ya ji kansa kai ya jarrabce ka da wannan abu. Alhamdulillah, in kaga dan uwanka yana aikata wani mummunan aiki, kada ka je ka ringa aibata shi. Abinda ake so shine ka kira shi ka yi masa nasiha akan wannan abin da yake aikatawa ya gyara, domin wannan abin da yake aikatawa ya san hukuncin da yake kansa na Allah subhanahu wata'ala. To idan ka je kana aibata shi kuma, to kaɗan daga cikin ikon Allah sai ya rahamshe shi, sai isa ya daina wannan saban, kai kuma sai ya jarrabce ka da wannan abu. Kuka ɗauko wannan hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, ina kira da mu gyara. Idan ka ga wani na aikata wani abu, kai kokari ka hana shi. Dama yana daga cikin abin da ya sa muka fi al'ummatai da yawa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa kuntum khayra ummati ukhrijatan lin-nas al-ya'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To wannan al'ummata ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah da ifidda ita a doran ƙasa, ta zama fificiyar al'umma ne ta hanya guda ɗaya zuwa biyu. Tana umarni kyakkyawan aiki kuma tana hani da mummuna. To saboda haka wannan ɗaya daga cikin abin da za kasance idan kaga dan uwanka yana aikatawa, kar ka ringa aibata shi duk inda ka zauna, ai wani kaza yake aikatawa, ai wani kaza yake aikatawa. Alhamdulillah, Allah isa wannan kira da muka yi, Allah isa ya ji ga inda muke so, Allah kuma isa mutane su gyara. Akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Bisalam, ku huta lafiya daga naku Abdulhamid Ibrahim.